Babban mai gida album. Aya babban mai gida gausi ne lamba daya. Aya babban mai gida gausi ne lamba daya. Aya wanda idan ya yi wa bawa ba fushi, mulki kai karshen sa ne mai sakato dan gishi. Allah ya yi mun fushi biki ko kidan fushi. Allah kai mun ni da kai ba dan burge ka ba. Aya babban mai gida gausi ne lamba daya. Salati Allah salam ya minci ka da shidu, tsira kai ga wanda shine mafara makurar gudu. Sabai duwa saka su du wani su ne tudu, shirafa ko ta shimfida in zan yi ban mance su ba. Aya babban mai gida gausi ne lamba daya. Da fai da jalabiya min umma ya zara kina gani, cuta ta ba ta wuce samun ki mini magani. Batula sakar mini sutura wuce zamani, ke ce ta yi wata zari yanzu ba magana gobe ba. Aya babban mai gida gausi ne lamba daya. Sarki ne sarki Suleimanu daɗin kagon kuwa. Aya Ahmadu Shehu Tijjani ruhi ne rayuwa, suna linzamin kuwa kai ne ƙarshen rayuwa. Tsayuwa ƙara tsayar da ni a cikin gaban yada ta ba. Aya babban mai gida gausi ne lamba daya. Malam ya faɗa libiran bani igiya daya, sular samu na komi kai ne dai gaskiya, shi ne dai kalma daya. Abba na yi godiya da ya sa zancen su bai sa kai kaya da nuwa. Aya babban mai gida gausi ne lamba daya. Kai zan kira lissafin an karkare dan ice ya zarce kara. Gausi ya yi min nazara kawa ke sashen fura, ba dan kai ba abubuwa tulo da kuma zan gano ba. Aya babban mai gida gausi ne lamba daya. Yarda ni dai na gama shehu na yarda da kaiwa, baban kauni ya wuya san ka kam ne rayuwa. Aya yi mun damuwa murani ba nasuwa, don kai ne ke yi kamun kaiwa ma kuma yanzu ba. Aya babban mai gida gausi ne lamba daya. Lokaci shehu kana wuyan kowa mike da mazama, kashi ka zo min shugaba adali bargon takama. Iri ya fi badan kama da waje ko sai ya zama, inda kai yara gwada tubara ma ba zan tozartu ba. Aya babban mai gida gausi ne lamba daya. Ɗaki na shiga ya bayan sha kai mun taimako, tunani ya mamaye na kasa tukar yayi da ku. Fara ma kai mun rako dare ko sammako, sanzi da zamani da shari kasa ba zan kayo ba. Aya babban mai gida gausi ne lamba daya. Soyayya ta kama bawanka baya ji ba gani, guri kai ɗaya ka zamo rayuwa in shafe wani. Aya shehu kana gani kifar masu gunaguni, sutura kai mun zinka mun abada ba zan zagu ba. Aya babban mai gida gausi ne lamba daya.
tausayi kai halinka ne tausaya min ya mai gida ina tsammanin hakan daga kai babban mai gida kashi ka kawon guda san ka ruhi na jaddada gari ta zarce biyar ni da kai ba ma rabu ba babban mai gida gausi ne lamba daya walwala inda ita ka ce ba ta baji ba yiwuwa shi ruwa mai dukan ka ka tabbata kamshi ne ruwa kasa inda da yaduwa wa masoya in yi karbuwa ihu bai sa riskuwa ko shiru ba tun yanzu ba babban mai gida gausi ne lamba daya komi ya tare ya bara maya shehu ka tabbata sun ba yanzu ta sani mai ruwa shine mai wuta yau ba adamu ba wata sun kare duka a ita mafita in ba san ka ne shehu to ni dai ban gaba babban mai gida gausi ne lamba daya rayuwa ta canza ina ta tunanin na makaro cikin babi gashi wani shafi ya kuma bigiro kasa zarce aro na sisi ko kotaro kai ne da aiki dai na sani ba wai wannan ba babban mai gida gausi ne lamba daya wanda suka yi mun taimako to na shukuri iyaye dangi abokai kwarai kam sun kokari Allah ya muku guziri kana yadda da hakuri masoya tilasin gaishe da ku ba za na yi ba babban mai gida gausi ne lamba daya sufi zakiru arsile mana bi gudai muku godiya ya nima na sanya da kai ma da lamba daya na tumba na yi godiya mun dafa ba ka kyaliya share ume baba da bangi siki bai yada nan ba babban mai gida gausi ne lamba daya Dubin son har dijera filo da ado ma bai yi ba awwal nau bisa la alƙarmawi bai ji ba bai gaba kawo ma ban ware ka ba malam ma wani bai yi ba da amini na bauchi ma na sadiq ba ma rabu ba babban mai gida gausi ne lamba daya Allah ina da godiya da kansa na yabo na karin shilau babu hayaniya ni ne shehu gaba daya rabu samun rike gaskiya kuskure in na yafuwa yi mun ban wuce in yi ba babban mai gida gausi ne lamba daya babban mai gida gausi ne lamba daya